Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wato shirin duniyar fim. Da fari suna na Muhammad Abraman. A shirin mu ne na kawo muku wasu manyan jaran Bollywood da irin kalubalen da suka fuskanta kafin su yi suna. Yau ne zuwan ka na farko ka danna mun alamar subscribe kuma ka danna mun alamar ƙararrawa. Haka ne zai sa da mun saki shiri zai zo gare ka. Kafin cika ku da surutu ko mu shiga cikin Shahrukh Khan, jarum da aka yayin sa wanda aka yi wa lakabi da Badsha na Bollywood. To amma kafin ya kai matsayin da yake a yanzu shi ba wani bane. Bayan ya yi karatunsa sai je ya fara aiki a wani wurin cin abinci, daga baya buɗe nasa wajen cin abinci, amma daga bisani jarin sai ya kare. Sai ya koma wani wajen sayar da abincin, yake aiki a cikin masu raba abincin a Delhi. Albashinsa a bai ta karya karya ba, amma duk da haka kullum cikin burin ganin ya zama nake. Haka yake yin gwagwarmaya har Allah ya kai shi a matsayin na yanzu, inda a cikin jaruman fina-finan Indiya ma yana da gaba-gaba a jerin masu kuɗi. Na biyu Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan na ɗaya daga cikin jarumai Indiya da suka yi fice ba ma a ƙasarsu ba, har ma da sauran ƙasashe baki ɗaya na duniya. Farko dai rayuwarsa ya sauya zama mai aiki a gidan rediyo irin masu gabatar da shirye-shiryen nan, to amma a lokacin da ya je wani gidan rediyo domin a ɗauke shi aiki sai aka ɗauka su saboda babban muryar da yake da ita. Amitabh Bachchan saboda tsabar neman abinci a lokacin ya kasance har kwana ke abinci a wajen neman aiki. Haka ya ta gwagwarmaya har da ƙarshe samu da ƙyar aka gwada shi yin fim, daga nan aka fahimci lallai zai yi musu amfani. A yau Amitabh Bachchan na ɗaya daga cikin masu kuɗin Indiya ma, ba wata ɓangaren jaruman Indiya ba kawai. Nitin Chakraborty, wanda za a da dama suka fi sunsa sarkin ruwa, a rayuwar su kafin ya zama wani, ya kasance a wasu lokutan har kwana yake da yunwa saboda tsanin babu. Ya matukar sha wuya wajen faɗi tashin neman abin yi, amma daga bisani harkarsa ta cimma ruwa da yake yana da abubuwan da za su sa a sa shi a fim. Jigo har da rawa, yanzu yana ɗaya daga cikin jaruman Indiyan da suka fifice sosai, kuma ya tara abin hannunsa. Shi ma jarumi ne a fina-finan Indiya wanda haka ma yana ɗaya daga cikin jaruman da suke cajar kuɗi mai yawa a fim. Kafin ya fara fim, ya fara aiki ne a matsayin mai dafa abinci a otel ɗin Bangkok. Daga nan kuma sai ya koma taimakawa wani abokinsa sayar da gidaje da filaye. A nan ne ma ya ɗan samu abin hannunsa, amma a yau sai dai ya ba da gida saboda ɗaukakar da yake da ita a yanzu. Thanks for watching. Don't forget